ki bai san ki ba. Ga tambayi yana tambari, dan hizuba yana bandiri, dan zaki kwana yau furi, zan kai gaisuwa har gari. Waka azan yi dan godari ga tauraruwar Kano gwagwace. Tauraruwar Kano gwagwace. Gai da fasilin Kano. Tauraruwar Kano gwagwace. Akwai marayu babu cece guje. Tauraruwar Kano gwagwace. Matar gwagwunan kanan da waje. Tauraruwar Kano gwagwace. Farfesa Hafiza gidan doje. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai imani da kyan zuciya. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai kyautatawa har mai giya. Tauraruwar Kano gwagwace. A daji kin wuce kyaure ko da ka abinta ya haukace. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai ra'amin haƙora da gaske wannan ashe yake sa gaske. Tauraruwar Kano gwagwace. A fasile ɗin kanan da bagogo wannan aikafin rabuce. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai kwana yana sai gumin da zinin ne kawai za a ce. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai za a yi wani dama na adar da mai kwambiki. Tauraruwar Kano gwagwace. Fasile ɗin kanan da ba zan kwatanta a ne ba mai arziki. Tauraruwar Kano gwagwace. A farfe sadinin gawaya magida zan zo cikin karsashi. Tauraruwar Kano gwagwace. Alfarma tana nan gari ta soka a babu zancen kashi. Tauraruwar Kano gwagwace. Idan zaki gida da sabon baiti babbar diyar gidan sa'ini. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai dai ina sara yarki wace komai akan kito za ta yi. Tauraruwar Kano gwagwace. Kafin umarar ka ta kammala to sai ka tsaya sa a yi. Tauraruwar Kano gwagwace. Fatin madalakan gwagwamin zane ba a ta gudun zauzai. Tauraruwar Kano gwagwace. A mai kiwo ake tallata wa dusa a har da ma kai kai. Tauraruwar Kano gwagwace. To Allah zai akwai amanin shi ni wa aka nake so in. Tauraruwar Kano gwagwace. Ta fatan madalan malli da sakon na kina fayyace. Tauraruwar Kano gwagwace. Gawa a garkina kammala ta tauraruwar Kano gwagwaje. Tauraruwar Kano gwagwace. A fasile ɗin kanan da babu matar babu ganduje. Tauraruwar Kano gwagwace. Allah a ya haɗa babu mai rabawa a tafiya sai da zo. Tauraruwar Kano gwagwace. Tauna gaya sai a malakwai hadari in dai ka bai godiya. Tauraruwar Kano gwagwace. Kolo ya tuno malamin saboga a tashi da rijiya. Tauraruwar Kano gwagwace. A jaki aure tozo gare shi tun bele kalar jinkiya. Tauraruwar Kano gwagwace. Gada aure su tasha a dan ta toke iga fara wuya. Tauraruwar Kano gwagwace. Shi girma ake gare ne gwanin sa hangen nesa sai mikiya. Tauraruwar Kano gwagwace. Riga a sai da wannan tafo da yaushe babu hauragiya. Tauraruwar Kano gwagwace. Da daki iya ku zaure a ko da yaushe ko yana masu ba. Tauraruwar Kano gwagwace. A teku wuta wuce ko rama da zanyo kan fata ba ko. Tauraruwar Kano gwagwace. Kauri na ga yan babbaka a tsire shi yana tunkuwa. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai neman kafan godiya da gaske sai kwaya lalewa. Tauraruwar Kano gwagwace. A arambu sai da fallo a kan sarin fa a sai da tsayuwar gufa. Tauraruwar Kano gwagwace. Fasili idan kanan da bagogo wannan karabu ya tallaba. Tauraruwar Kano gwagwace. A yarda jiya a fadar mijinta mai sa a makiyasi kufa. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai ya Kano har da zaulato ai rabu ne yanda ba. Tauraruwar Kano gwagwace. A kurman baki rubutun Allah waye yanzu zai fassara. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai wa a ta ga gero kamar tagawa ake sa'an masara. Tauraruwar Kano gwagwace. A to in ka ji an ce ɗaunika wannan dole sai makara. Tauraruwar Kano gwagwace. A yau tun ba tana nan gaban ki kauce ikin jiya an zara. Tauraruwar Kano gwagwace. A kun san arziki ko da yaushe wannan ashi yake kartsiya. Tauraruwar Kano gwagwace. Farfesa Hausa Ganduje ne ga al'ummar ta tausaya. Tauraruwar Kano gwagwace. Mai wace ce a faɗin Afirka fazilete kuma farfesa ce. Tauraruwar Kano gwagwace. A haka kuna hiyar babu sai ka nuna a ƙariyin binkiji barba. Tauraruwar Kano gwagwace. Kuma wace ce a bakin
ta samu shaidar mijinta to har lahira kwai rufe Tauraruwar Kano babba ce. a to mu gwagwa mun fi ki har a aljanna iyalanki ne insha Allah Tauraruwar Kano babba ce. a don kowa ya rabe ki gwagwa karshe ito na kukan sai Tauraruwar Kano babba ce. jagoran mace irin naki gwagwa abin alfahar gunmu ne Tauraruwar Kano babba ce. dan komai na ce ne akan ki to halin ki jarin ki ne farko Tauraruwar Kano babba ce. ƴaƴan gori ba ne da gori bi su sai fa an gaigaya Tauraruwar Kano babba ce. mai ne'ima a gurin buko da yaushe ya wuce shan waya Tauraruwar Kano babba ce. a kauce ka ji yaro gaban ka gagi iwa tana nan tafe Tauraruwar Kano babba ce. rufe an gama tun da dai da gari kwanuka na rufe Tauraruwar Kano babba ce. a nan fa ashe idan babu shi idanu nan yakan kakkafe Tauraruwar Kano babba ce. karshe ina mu Allah ya kyautata don mutuwa na tafi koyo Tauraruwar Kano babba ce. a zakka adal haƙe rabu ce fakirai za a baiwa su ci Tauraruwar Kano babba ce. daure izar kake dukiyar ka mai hali nake so ka ci Tauraruwar Kano babba ce. ni dai shawara ce na ba mu mai ko mai akan lokaci Tauraruwar Kano babba ce. idan kai ka fi karfin gidan ka ga wani yana cikin firgici Tauraruwar Kano babba ce. a ni koyi nake so a yau da fasile idan kanan da bayan Tauraruwar Kano babba ce. domin ita akan tallakanta duk ni isa ta kanta gazbe Tauraruwar Kano babba ce. a farfe isa jinin gauya ma Allah ya yi matakin zuciya Tauraruwar Kano babba ce. kyauta a ko da yaushe ta baka tinjin magogo zinariya Tauraruwar Kano babba ce. waka a ce kawai ni ne mata amma a sai ka ce min zo Tauraruwar Kano babba ce. yar dalata abi ana faɗanta amma a sai ta ce zo Tauraruwar Kano babba ce. a ɗan zaki a san da na je fadar ma'agon Kano mikiya Tauraruwar Kano babba ce. a ran nan ne na san arziki daga zake ya wuce dukiya farko Tauraruwar Kano babba ce. to kyauta wacce ta yi mani nan a take sai da nan sun kuya Tauraruwar Kano babba ce. domin ta ƙure min zato a kyautar ta yi shirgegiya Tauraruwar Kano babba ce. a ga wannan mukullin hada da wannan a duka na abu aka ne Tauraruwar Kano babba ce. shi wannan mukullin gidanka ne wannan na motar ka ne Tauraruwar Kano babba ce. kuma fasa ko odin ka gyaran sa je ka yi don umara za ka je Tauraruwar Kano babba ce. sabar murna na albishirin da taimun na rufa a guji Tauraruwar Kano babba ce. na ga hawa gida nan take mafarki sai ya ce mun tsaya Tauraruwar Kano babba ce. mata ata tana ta da ni cikin ba'aci da daɗin ziya Tauraruwar Kano babba ce. tashi baki ne suke son ganin kaɗan jin mai da dillaliya Tauraruwar Kano babba ce. to ba ashin suwai za ka ba su rannan ka sayo saniya Tauraruwar Kano babba ce. cikin haushi na ce wani uban kike har umar ka dillaliyar Tauraruwar Kano babba ce. saba anan zuwan arzikin mai yauke ice su lahiya Tauraruwar Kano babba ce. a faziledin kanan da abubuwa na yi mun ruwan arziki Tauraruwar Kano babba ce. kekin zo kina ta da ni a bacci gafara jadi Tauraruwar Kano babba ce. amma babu komai na san Allah ne yake arziki Tauraruwar Kano babba ce. na ya abin ki laifin kike sani in kika kuma zana ife Tauraruwar Kano babba ce. a faziledin kanan da ba ai dubu ce ka fazancen dari Tauraruwar Kano babba ce. a mafarki an gwada mun halinta yara anar zuwan zahiri Tauraruwar Kano babba ce. a faziledin kanan da ba garkuwa ga masoya namijinta ne Tauraruwar Kano babba ce. ko ba a ta gida za ta ganka inda kai fa bakonta ne Tauraruwar Kano babba ce. dan za ake na dan ado nake mai yin baitukan naki ne Tauraruwar Kano babba ce. komai na fadi ni akan gido halin ki jarin ki ne Tauraruwar Kano babba ce. a domin yar ki ma gwagwaji biyo ta a shagwadon zahiri Tauraruwar Kano babba ce. Amina baba gandu
zuciya ta kyautar sai da na yi jiri. A ran nan ne na gane dalilin lakabi na katangar sukari. Amina a kowa ya jingin na zayi lasa ado yawan ayiri. Amiyar gwamnan Kano gwagwaje da yau yar baba ga tamburi. Yayar abba yayar Asiya kin zambarin fargari. A ni kullum tunani na rallado ba gwagwa ya zamiri. A kan sa amin irin gwagwa kila ne ba a tabbacin za a yi ta. Fasilani dai kamar ita mai cire al'umma cikin yanayi. Ta san a darajar mabiyanta sosai gwagwa mai tausayi ta. A matar rika da mul islam da mu ko ololuwar haƙuri. Mai ƙarfin du'a'i da gwagwagi garika ko ƙarfin farke. A SDM kamin sun manuniya ta ano na ganduje ne. Wannan na yi mafarki akan hakan ko in faɗa muku ne. Wata nan ne wai na je na Abuja Abila a nan shige kai tsaye. Wai na aje gurin shugaban ƙasa ya yi tambaya ta mai. Waka a ce na kawo ma dan zakin gwagwado waiwai. Setin na bai ce ka samu SDM kawai kai tsaye. Da shiga ta ofishin SDM sai na ga gwamna Ganduje ne. To Allah ya dai tabbatar mafarki ina ya zan bayani. Ya zama ga Ganduje ga gwagwa yau Abila a babu mu ba wuya. Al'ummar Kano za mu wata ya ba a maganar shan wura. Amma magun daga ta Amina ce. Mama a kuma gurin Abu ce. Da mama gurin Amal Abu ce. Mama a ce gurin Asiya. Maman Zainab Owa Gumbu ce. Maman Fatan Maganduje ce. Mama Abu Muhammad ce. Kuma dai kakar su Muhammad ce. Kakar Walid, kakar Jawad, kakar Abdulrahman ce. Kakar Hanif Kurun Kuzu uwar marayin kaba kanan da bace. Uwar kowa a kanan da bace. Kaga makara ita ɗauke ka ce. Har da ka a rinki sai na faɗa. Domin sun zama man gyaɗa. Akwai madala a fari zan zayyana. Mai nasara irin gwagwana jinjina. Wannan wakar ita ta ce ai. Ta ɗau duka nauyin ai. A fati madala a mata mai ra'ayi. An tiya ga an ki inda ma. An ti da nejo an ture yamma. An ti zalaiha ga an ta a'ima. Babu gana kiwa da ko sai abu madiyar kiwa da a mai Kano bai ciwa da haya education da ta mariya jirki sanyawa akwai na kiwa an ta yayan nan da bai kinkiwa da ta zara o akwai na Ebi aka yi sheku Abu da kadaka a rin gidan gobe ne. A yan mutum kara martabar gobe ne. A sannan amu shahidan ta dan zakin ki ne na dan ado. Riga malillibin wando. Nasu sa'i da maji daɗi. Na mantari dan ishe ga yaɗu. Na komanda a murtala garo. Na CRC ya uyan shana. Na injiniyan gisa na bala. Na madubin kwanci na wahala. Dauke da sabon mai tinki gwagwa
birnin gauya ba mai